in girman Allah duba lokacin da za a gina shi an shigo da tirela tifan yashi ta fi guda 1000 amma a ce da gidan wai ba zai yi zakka ba zakka ke wallahi da bakin ciki za ka musu na da musu ban gina ma talauci hauka ne wai ta neman mai ne kamar wallahi gwara zai na talaka kan ringa kin fitar da zakka kamar ya ƙarya ne kai ba muna fara sa mana baki ba za in ba an buge ka ba Allah ya tsina to me kai fina da ni kamar me talauci ya in ba sai an buge ka ba Allah ya tsina me haka yadda yake da girman nan kamar asara akan wannan zaka zo kai wanjin nawa ka je ka dan siyi ƙarya ne wallahi ko yanzu ina da naira 15 a aljuna na bakar fakar ce mun da sai kudin irin wannan kwara ka zauna a talauci ai halinka ne ba ne ya ma ya ga ba sai shi nan ya fito na baki ya ka zama kari wallahi ka fitowa assalamu alaikum ga nan ka gan nan na fito ni ma ina kan hanya ne a'a motocin guda 3 za ku ɗebo a gidansa guda 3 ne sai ku tawo da wannan bukadi din nan a ni ma ka gan nan ga ni yanzu nan ma na fito kawai sako za a ba ni yan to shi miliyan 5 din Alhaji Abbas ce ka san jiya mun yi magana shi na ce mai zan kama da ke insha Allah aka ka samu damuwa yanzu nan ni ma nan da 5 minutes insha Allah na san na karasa yawa to shikenan ka jira na office din babu damuwa yawa don ku ne yan wala yan zaman banza mutum ya je nemi sana'a ba zai je ne ma ba sai dai zo ya zauna a lungu yana ta wala